na biyu, ku kalli tashoshin talbijin ku dubi abin da 'ya'yanku suke yi. Na rantse da Allah, jiya juya hannu ne kawai ina neman tashar labarai ta channel news, zan ga labaran karfe 10 sai hannuna ya kai kan wata tasha ga 'ya'yan Hausawa samari kusan su 50 da yarinya kwaya ɗaya suna rawa da waƙoƙi irin na indiyoyi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akwai matsala. Wannan yana ridin yadda mustaqbal ɗinmu zai kasance. Ka je birnin Kano yanzu ka ji mecece atmosphere yadda take kewayawa. Yanzu samari kowanne zai shiga wannan rawa zai samu kuɗi. Zai maka ƙarya yana karatu, amma je kaka gani suna karatun. Za ta yi maka ƙarya tana karatu, je ka gani tana yi. Don wallahi barin gaya muku, wallahi ba zai iya yiwa ka karanta karatu na haƙiƙa kuma kana drama ba. Sai dai in karatun akan drama kake, to za ni tatar da muje mu. To kaga ko duk mai karatu akan drama ko wallahi laisa min al-iri wala min an-nafir. Kakka ji tsoron shi dan har abada ba zai zama wata tsiya ba. Ko da mishi mari in ka haɗu da shi ba zai taba zama sufritandan 'yan sanda ba zai zama DPO ba shi da ma'ana. Waɗannan yara da na ga suna rawa jama'a kaf da na dube su a tsabar ido ba wanda ya kusa da shekara 30. 'Ya'yanmu ne Hausawa, Fulani, Musulmi, 'yan Arewa, tsakanin Kano, Zariya da makamantan wurare. Waɗannan yaran su ne ya kamata a ce suna karatun injiniyarin, su ya kamata a ce suna karatun kaza, a daidai lokacin da ga tsaransu can su kuma su ne wa kansu fada suna karatu. Ba drama ce ba sa yi a America ba drama ce ba su yi a kudancin ƙasar nan ba, amma can duk wanda ko ga yana drama to lalatacce ne, baya daga cikin waɗanda ake lissafawa. Mu kuma nan fa 'ya'yan mutane ne masu mutunci nagari su ne suke shiga. Me yasa ana samun kuɗi? To ba girin ba mai, za a zo ran da za ta daina samun kuɗin, a lokacin kuma tsufa ya kama irinsu. Saboda haka ina ba da shawara musamman matasa, kar ku yi wasa game da harkar karatu. Shi yasa ka ji kafin in fara karatu yau ne waɗannan maganganu da kaushin murya. Lallai ka dage, bayan karatu ba abin da za ka ci moriyarmu, iyakar karatu ne kawai za ka ci moriyarmu. Kuma kamar yadda nake faɗa muku, idan ku musulmi ba ku yi karatu ba, to irin waɗannan mashari'a, irin waɗannan projects nawa ko farawa akai. Yanzu na buɗe ƙofa ne, wani matashi yana nan shi ma yana cewa zai gina makaranta irin ta albani. To nan gaba makarantun za su zo, za su zama da dama kenan. To za a zo ana neman suwaye za su karantar. Abin da ya faru a Malaysia kenan. Malaysia, Mahathir, shugaban ƙasa ne, yana nan da ran shi bai wuce shekara 60 a duniya ba. Nan Najeriya ya zo ya ce don girman Allah yana son rubuce-rubuce da 'yan Najeriya suka yi na thesis, na project, da degree, da masters, da PhD, yana so da Allah a tattara a taimake shi a bashi copy akan harkar kasuwanci da industrialization da noma. Yana so zai je da shi da masanan ƙasar shi su je su shawara, su yi nazari. Daga nan ABU da ɗan Fodiyo da Ibadan da jami'o'in Ilorin aka ɗibi waɗannan aka ba shi ya photostat ya tafi. Da ya je suka karanta ko sai so ga cewa ai wannan binciken da 'yan Najeriya suka yi ai ya fi ƙarfin ilimin masanansu, professors ɗinsu su iya fassarawa. Ba za su iya fassara, ba za su iya putting nashi in action, ba za su iya implementing ba. Wato an rubuta in an dasa bini da zugu, in an matse bini da zugun, za a iya juya shi ya zama kaza, zai zama man fetur, zai iya zama yogurt, zai iya zama kaza. Wani ɗan Najeriya ya bincike daga ina, daga University Ibadan. To sun tafi da binciken sun karanta, wallahi sun kasa yi. Sai sake dawowa Najeriya, Mahathir ya sake dawowa ya ce don Allah a taimake shi da masana su je su fassara wannan abun, a karantar da mutanen shi, ya kafa masana'antu, a ga abin a aikace. Wallahi abin da ya faru kenan jama'a. Mahathir ɗaya daga cikin implementers ɗin ko wani bayarabe, professor Aremo, musulmi ne,
wata 3 da ya wuce an yi hira da shi a tashar talbijin, sai gashi ya zo ya kawo ɗan shi makarantar nan domin 'yan uwan shi suna da 'ya'ya a makarantar nan. Sai gashi ya zo na ce prof na yi ta ganin ka a talbijin kana ta bayani. Ya ce a kwarai da gaske malam, muka zauna muka yi hira kusan awa 3 nan ne yake juye mana waɗannan abubuwan. Ya ce thesis ɗinmu ne mu muka rubuta, suka zo suka samu photostat, suka je suka kasa karanta, suka kasa fassarawa. Ba fassara daga wannan ba ni bakin baka fassara ta dukan kato ba ita ake nufi ba, ana nufin saka abin a aikace, yi a aikace. Sai suka kasa, sai suka ce a basu malamai, aka basu, suka kafa makarantu, suka kafa ma'aikatu. Shine ya samar da industrial revolution, juyin juya halin da ya faru a kasar Malaysia. Sai ya zama juyin juya halin ya tsallake harkar kasuwanci da noma, juyin juya halin har ya kai zuwa ga me makaranta, ilimi. Duk yaron da ya je ya ce maka ya yi makaranta a Malaysia, tambaye shi azuzuwa nawa ne a makarantar. Flat ne za a samu dan kwaya daya, sai a ce shine faculty of engineering. Sai a samu wasu dakuna, sai a ce shine department of kaza. Su ne jami'o'in. Amma akwai masana, akwai practitioners, akwai waɗanda suka iya aiki a aikace. Don haka ga sunan 'yan Najeriya yanzu ina suke tafiya karatu? Malaysia. Amma ku duba, duk yaron da ya je Malaysia karatu ka tambaye shi suwaye malaman. Hausawa daga ABU, Hausawa daga Dan Fodiyo, Yarabawa daga jami'ar Ilorin da Ibadan, su ne malaman. Su kuma waɗancan 'yan Malaysia, 'yan Mali, yaran nasu, su kuma su ne da ƙasar, su ne da makarantun, su suke karɓan dalolin. Don haka ku dubi rashin, ban taɓa ganin rashin fasaha wanda ya tayar min da hankali irin wannan ba. Rubutun a nan aka yi, malaman na nan ne, ɗaliban daga nan suke tafiya. Abinda za ka ce me ya hana mu a zo nan a yi mugunta. Yanzu muka ce za mu buɗe jami'a a nan, duk hassada sai ta dawo kai. Shikenan ina tsallaka a Malaysia yanzu na tafi, sai ka buɗe, su maraba suke. Jama'a bara na je ƙasar Ivory Coast, da labari ya yaɗu ga wurin masu mulkin ga wani ya zo kaza kaza, sai aka turo min minista. Wallahi ya zo yana yi min tallan abubuwa ne na ci gaba ko, amma sai da ya rinka guntsa min bakin ciki. Kun san me yake cewa? An ce kai malami ne, zo ka kafa makaranta a nan. An ce kai dan kasuwa ne, ka zo ka yi masana'antu a nan, za mu baka fili kyauta, kuma ba wanda zai tsangwame ka, ba hasada, gwamnati za ta goyi bayan ka saboda ci gaba ne. Ka zo na. Baya jin turanci sosai, faransanci yake ji, so turancin broken yake. Come and invest here. No one will do wicked, no bad. You no go see bad thing, no bad thing. Good. Come, build school, come and build mosque, come and pray, no problem. Wallahi jama'a, minista ne aka mini, sai zo kashe gari da mota, ya dauke ni yana kewaya da ni inda ake tabarmi, inda ake abubuwa. Ya ce ka gani duk ba 'yan ƙasa ba ne. Har muka je wani wuri, sai ɗayan ashe ba larabe ne, sai na ji suna larabci, da na ɗan juya min shi kenan, yana mini abin nan irin ƙwarori ɗin nan, shi ne yake kamfanin tabarma inda suke atamfa da ake cewa 'yar Cote d'Ivoire, duka gashi nan ba 'yan ƙasar ba ne, ƙasarsu ta ci gaba. Saboda haka wannan gyaran da muke